Prof, kamar za a iya cewa waɗanne irin matakai ne mutum sai ya taka su ma ya kamata ya samu damar buɗe ko cibiyar ba da kiwon lafiya ko kuma ma har ya zama likitan da aka amince da shi? Wannan wani abu ne mai dogon bayani, amma mun san jami'o'in Najeriya suna ɗaukan ɗalibai sun gama sakandare ko kuma suna da wani digiri na kusa da likita ba na likita ba. Wato da mutum samu direct entry kenan, ba misali in yayi digiri a wani abin da ya kusa da karatun likita sai zo ya yi digiri din likitanci ko da ta hanyar direct entry ko in ya gama secondary yana da hazaka ya ci jam sosai. Za a ɗauke shi zai kusan shekara 6, yawanci kan karu saboda abubuwa da ka iya faruwa a farkon karatun zuwa ƙarshen shi. To wannan ne zai kai kuma sai makarantar ta zama na cewa halattacciya ce, tana da rajista a wurin gwamnatin tarayya, sannan a hukumomi kamar National University Commission a farin buɗe makarantar likita sai sun yi resource verification visit. Hukumar sa ido akan aikin likitoci wato Medical and Dental Council su yi advisory visit. Wannan abu ziyarar na duba yadda ake horar da likita sai ya ci gaba in makarantar sabuwa ce har sai an gama sabon makarantar koyar da likitocin da ke jami'a. Sannan kuma a kai yara ma asibitin koyarwa su sake kwarewa su nuna ganin abin da aka koya musu ya zama musu practical kafin su a yaye su a musu rijista su yi rantsuwa a ba su lasisin fara aiki, kuma duk shekara sai sun sabunta lasisin su. To wannan kenan. Haka ma nasu suna da nasu, haka community health workers ma'aikatan lafiya wanda ba su kai likitoci ba amma su ma suna da matukar muhimmanci a tsarin lafiya na Najeriya. To mutum sai ya yi wannan fa ya zama likita, so ba karamin aiki bane. Kuma akan samu waɗansu su gaza su fara jarabawa a kore su, waɗansu akan samu da dama su je su fara wannan zama likitocin boge din kamar irin wanda kila aka koren kenan. Kamar wanda aka kore su. Shi samu ma ko mu malaman da muke koyar da likitoci mukan dan yi taka tsantsan, ba saurin koren mutum, musamman mutum ya kai kusan rabi. Za mu ba shi dama domin ya dan koyi wani abu a zuwa kore shi zai zama hatsari wa al'umma sosai. So muna la'akari da wannan wurin tantance waye ci jarabawa waye bai ci ba, kuma waye za mu kora waye za mu bari. Ba mukan yi la'akari da wannan wajen duba illan da koran ɗalibin da ya yi nisa zai haifar wa al'umma. Sannan kuma akwai mutane masu tsaurin ido wanda haka halittar su yake, mutum bai san komai ba akan lafiya ya zo ci zai buɗe wuri, suna nan. Waɗansu zaka ga sun iya ado ne, waɗansu ko da abokanan suna musu ba a cewa likita sai a nan arewa muna da wannan jahilcin. Mutum aka ce likita ne ko mai sai da kwaya ne a kwando anguwa sai ka ga an ɗauke shi kamar likitan gaske. Gobe za ka ga wani ya tambaye shi makaina na ciwo mai zan yi. Shi sa kamar ko mutum a riga ce man malam shaƙin mutum a riga ce man malam kamar ba'a yana da illa. Wani wawan sai ya ɗauka cewa malam ɗin ne da gaske ya fara neman fatawar da za a bashi mara kyau kuma ya je halaka. Kaga ka ba mu abu sunan da ya dace da shi. Mai siyar da mai kemis ba sunan shi likita ba, mai sai da ma kwayayyaki a bas ba likita ba ne, mai zuwa anguwa yana sai da maganin sanyi maganin ciwon kai ba likita ba ne. Likita ba zai kuma biyo ka gidanka yana ma hidima ba, babu. Likita yana da martaba yana da daraja kuma ya sha wahala ka bai zama likita. In ka ga ya zo gidanka to sai kuna dangantaka na jini, amma a ce a unguwa mutum yana bin ku gida yana muku kai ka san ba likita bane. Sannan kwanan nan ma an samu damuwa irin wannan, mutane su dinga kambama mutum mai tsaurin ido wanda baya shakkan yin abubuwa, wai yana ba mutane karaya, yana ɗora karaya ya sa karfe kamar yadda ake a asibiti. Kai ko a likitoci ba kowa ne ya iya internal fixation ba, ya buɗe ƙashi ya soka karfe ya ɗaure saboda ƙashin ya daidaitu. Ba kowa ne malici likitocin ya ba, amma wannan mutumin da bai je makaranta ba mai ɗorin gargajiya ya samu mutane a wani lungu a nan tsakiyar garin Jos. Kuma kila ana ce mashi dakta. Ana ce mata mai ɗorin gargajiya ne. Sai je ya samu a 'yan tinka masu yin walda su mar karafu, bai san ma ilimin material science ba kowane karfe ake sawa a jiki ba. In ka sa bakin karfe ka dora a mutum da noti da zaka dora a karkashin, ruwan jini yana taba shi zai tsatsa. Mutane da dama sun samu matsala. Yanzu ma akwai wani hoto na wani mutum a kusa da ya ce an mara irin wannan abun a 'yan doya a Jos. Yana nan yana ta yaduwa a social media. An samar har ya nuna irin karfe ne da ake amfani shi a 'yan tinka. Da ake gyaran kashi ma da gwal ake fara yi,
abin da yasa aka daina amfani da gwal saboda an samu waɗansu karafu na musamman da ake sissirkawa da waɗansu wanda ba su tsatsa a jiki ake sawa, sai kuma daga waje ake kawo, ko a Najeriya bayan wannan karfin. Balantana ka je yan tinka ko wurin masu kas ka ce a gyara ma wannan karfin zaka soka, tsaurin ido ne tsaba. Kuma hukumomi a wannan abu ya faru a Jos, a nan wannan bidiyon yana ta zagayawa a social media. To kaga akwai matsalar rashin sa idon hukumomi da mutane masu tsaurin ido da jahilcin mutane da talauci da kuma abin da ake kira kumaji, frustration. Mutane ba asibitocin gwamnati ba su yalwata ba, ga matsaloli, so wani in ya rasa abin da zai aka ce wai me wanda ruwa ya ciwo shi ko aka mika ba sai kama. Duk waɗannan abubuwa factors ne, abubuwa ne da suke ta'azzara wannan matsalolin. A takaice abin da zan faɗa kenan. Comrade, ya kake ganin rawar da yawan buɗe makarantun koyar da kiwon lafiya irin School of Nursing da sauransu da ake yi barkatai? Wasu suna ganin kamar suna taka rawa wajen karuwar likitocin da ko ba su da kwarewa suke aikata abubuwan da ba su dace ba ko kuma na bogin ma. Kai a ganin ka wannan na taka rawa wajen samar da hakan? Matukar rawa yake takawa sosai, domin wasu malaka in ka bibiya zaka tantance cewa an buɗe su ne kawai ba bisa ka'ida ba, kuma an ɗauki tsawon lokaci, watakila an ɗebi 'ya'yan mutane an sa su a nan guri, an kawo wanda ake tunanin sun sai hakan kiwon lafiya sun karanta, an biya su sun tafi abin su, yaran nan suna tunanin ai kuma yayin da ba abin gaskiya aka koya musu ba, kaga kuma babu tantancewa. Kwanan nan ko sati ba ba da wata ɗaliba da take koyon aikin kiwon anguwar zoma, ta yi muna hirri take cewa ta je wani guri a nan cikin Jos ne ma an bude irin wannan makaranta, ashe ta boge ce. Ta ce ta yi shekarar ta wajen 3 aikin anguwar zoma, shekara 3 ai ta gama harkar diploma ta yi. Ta ce sai da ta shekara 3 nan tana wannan, aka zo aka bincika ashe makarantar nan ta boge ce, hukuma ba ta san da ita ba ta da lasisin abin nan, kuma ta ce suna da yawa an karɓi kuɗaɗen su, sai daga baya aka gane haka suka yi asarar wannan shekaru, suka yi asarar wannan kuɗi. To yanzu ta dawo ta makaranta da ta zama ta yace min ta je a nan Abuja, ta zo wato hukumar Nursing Council a Midwifery ta Najeriya, a nan da suka bata suka ce to a Jos ki je ko wannan makarantar wannan an yi da ita, an tantance ta, an yi da sayyancin ta, ki karatu. Yanzu nan ta koma wajen ko sati guda Allah bai yi da wucewa da muka da ita wannan bayar Allah take min wannan jawabi ba, ina wani bincike ne akan irin wa'annan makarantu da kake magana, sai ga wannan abu ya faɗo take gaya mun. Ko je na je makarantar da take gaya mun ta samu gurbi tana karatu a wajen, na je kuma na same su ma je suna jarabawa, gashi an zo ana sa ido da sauransu. To kaga irin buɗe wayannan makarantu ta haka babu tantancewa, babu ka'ida. Gaskiya ne Najeriya muna girma, muna yawa, hukuma kaɗai ba za ta iya samar da makarantun nan ba, kuma doka ta yadda mai ƙarfi ko al'ummai a matsayin angonni abinda kuke kira community su zo su, amma akwai tsari. To abu tsarin na a tantance, saboda kalubale ne har ina yau gaskiya ga hukumomi na gwamnatin tarayya da na jihohi, ma'aikatan lafiya, ko da yaushe su sa ido. Kamar yadda dan uwa Dr. Sabe ke magana ne, ita kanta hukumar su ta ko kuma kungiyar ta likitoci ta Najeriya, ai ba da waccan da wannan abu ya faru, ba da cewa an samu wanda ake zargin da cire kodar mutane, ai ta fito wannan kungiya ta likitoci ta Najeriya cewa akwai tsari da suke da shi na bibiya, suna tantance ma waye likita waye ba likita ba. Shugaban su a jihar Plateau ce gaskiya sun ɗauki shekara kusan 2 ko ba su yi ba a jihar Plateau, saboda abin da yake kira logistics, wato yanayi na kuɗi don za su yi wannan bibiya da sauransu. To lallai dai ko ba ne a wannan kungiya ta kansu da suka kafa ta likitoci ba, a hukumance a ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Plateau ya kamata lalle a inganta wannan abu, kuma abin da muka ba su shawarwari kenan kwanaki da na ziyarce su akan wancan likitoci da ake zargin suna cire koyojin mutane, a karfafa sa ido akan wayannan abubuwa, a tantance makarantun nan, ba wai na likitoci kaɗai ba, duka ma makarantu, amma dai yanzu ma magana akan kiwon lafiya ne. To lalle yawan wayannan makarantu ratata babu tantancewa, babu sa ido akan lokaci zuwa lokaci, gaskiya yana da ta'azzara wayannan abubuwa. Kamar yadda dan uwana ya faɗa ne, har yanzu ina magana shi Dr. Sabo, wani za ga an sa shi kamar ita wannan ɗaliba da nake maka magana ta kai shekara 3, marhalar da kawai ƙarasa karatu za a yi watanni ne a fita, ba ta ga min me ya faru, aka gane cewa ma makaranta ta boge bace, har aka zo aka rufe wannan waje, kaga sun yi asarin shekaru. To kaga idan kamar ita ta koma makaranta kuma na ganta wasu a cikin su wata ba su koma ba, za su tana sun iya yin allura, sun iya lura da masu karban aihuwa da sauransu, watakila an karanta da su a can hanya ta boge, kaga sun fantsama kenan, shikenan a ce ai ana neman ma'aikata kuma su sa kansu a ciki,
kuma babu kwarewar kaga sai a samu fitina. To lalle yawan waɗannan makarantu babu tantancewa, babu izini, wato babban musifa ce kuma ba zai taimaki Najeriya ba. Kamar da aka kalli maganar da Dr. Sabo ya yi na cewa kamar a kungiyance yawanci su ba su da karfin iko ila na bibiya ko in sun gano wani zargin cewa wannan baya cikin kungiyoyinmu ko kuma mambobinmu, me ya kamata a irin wannan yanayi da ake ciki? Ya kamata dai a hukumance su nemi cewa hukuma ta ba su karfin da za su yi bincike, ba sai lalle dan sanda ba. Bi ma'ana dan sanda ba zai san wannan likitan boge bane, wannan mai bada ciwon lafiya na unguwar zoma ko kwanonosin na boge bane, tunda bai san komai akai ba. Su ne suka Allah ba su karfin yin wannan karatu, suka san ka'idar. To lalle hukuma ta karbi su rubutawa, wato ina ba da shawara, su rubutawa wato majalisar dokoki ta tarayya ko ta jihohin da suke ma, a ba su karfin gwiwa ta karkashin wato ma'aikatar kiwon lafiya, a ba su karfin gwiwa su zama kamar 'yan sandan da suke sa ido akan wayannan abubuwa, wanda in sun gaba daidai ba kaza ko ba su kamun ba dai sai su kira hankalin hukumar da suke da karfin gwiwa na kamu, ko hukumar tsaro ta cikin gida ita DSS ko 'yan sandan da sauran su zo su, amma a su zauna cewa ba hurumin su bane, lalle ba taimako zai yi wa kasa ba. Ni na ba da shawara kafin ma a ba su wannan doka, iya da kyau su sa wannan tsari, tunda sun ce sukan bibiya su tabbatar da likita wani ne ko ba wani bane na da rijista ko baya da shi. Lalle suna da wato guri da rawa mai girma da za su taka a wannan waje. Ko da ba doka a yanzu bata ba su wannan gaba ba, ai ba kamu ya kamata a ce su yi ba ana, ba muna cewa su zo su yi kamu bane, a su sa ido su daga ganin likita, kamar da shi professor ya faɗa yanzu, daga ganin likita an san gane wannan likita ne kwararre, su kuma sun sani. Idan ba su gamsu ba, ai ba sai ma ya sani ba, sai su kira izinin wato hankalin hukuma da ya kamata ta yi kamu, sai su zo gurin yi sun an tantance an tabbatar na gaske ne, kaga shikenan ba ma wanda ya san waye sa suka zo suka wannan kamu. To lalle da yana da kyau hukuma ma kuma ta buɗe ta tabbatar ta ba su kofar da za su ɗauki wannan nauyi na gaske, domin ana magana da rayuwa ta ɗan adam. Yayin da ɗan adam bai samu ingantaccen kiwon lafiya ba, bai rayu ba, ƙasa ba dama ta ci gaba, bayan da za mu samu ci gaba a kowane fanni na rayuwa. To lalle dai a karfafa su, a ba su dokar da za ta karfafa su sa ido, su zama su ne 'yan sandan tsakanin su da su, domin kuma su kira hukuma a gurin da ya kamata su kira hukuma. Ko wani matsala ta taso kwanan nan aka ce ana zargin wani likita a cikin Angon Rogo a cikin Jos. Ranar da hukumar tsaro ta DSS ta rufe gurin da na zo wucewa ina mashin sai da na tsaya, dan na gansu da kayan tsaro da bindigogi sun tare wannan asibitin, kuma na san ana magana akan wannan asibitin. Sai daga ake tabbatar mun ai ga abin da suka ji labari suka zo. To amma kafin su zo kaga ai likita ne ko mu kiwon lafiya kwararre zai gane cewa kaza da ake aure kaza ba gaskiya bane, kuma al'umma su ba su haɗin kai. Akwai ofisoshin su a ko ina, din da aka ba a gamsu da wannan abu ba. Ai ko wancan mai maganan ɗauri da aka samu karfe bai fito yayi wannan bayani ba, sai da ji an ce akwai wani likita da ake zargi na boge ne ya yi wata aiki kuma ta mutu a cikin Angon Rogo. Sannan na ga wannan faifan bidiyo da ake faɗa ya fito yana cewa an mushi ɗaurin karaya har an sa karfe ga karafan da za a gansa su an kunce su da noti da sauransu sun yi tsada. To lalle al'umma su sa ido kuma su taimaki wa'annan hukumomi ko wa'annan kungiyoyi na likitoci na gaske, su dinga kai musu labari akan lokaci, su dinga kuma ziyartar wato ita kai ta ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Plateau. Ana cewa to ba mu yadda da asibiti kaza da kaza ba, ai bincike ne wanda aka tabbatar ya bi ka'ida, kaga shi kenan sai a bar shi wuce. Ni kawai muke kallo kenan. Prof, kamar ya yawaitar buɗe makarantun koyar da kiwon lafiya ya barkatai suke watakila haifar da illa ga koyar da aikin likitanci? To wannan mugagawa ko ta yadda takaitaccen ansar da zan iya fara baka shine ka duba a ina ne ake bude wannan, kusan wuri guda ɗaya ne a Jos nan, tsakiyar ƙwaryar Jos. Duk kewayen Jos South, Jos East da sauran bangaren da ke wajen Jos ma, su sauran ƙananan hukumi da ke nisa, Mangu, Barikin Ladi, Yom, Basa da sauransu, babu irin waɗannan abubuwan, sai tsakiyar ƙwaryar Jos. So me wannan ya gaya maka? Kai ka san da gizo ke saka daga jin wannan bayani. Zance ne na hukumi ba sa iya kai ga irin miyagun da suke irin kafa waɗannan abubuwan, su karbi kuɗin yara. Mutanen da suke koyarwa din ma ba su makaranta abu ba, ya zaka ga ba mutum abin da baka da shi. Baka yi makarantar nas ba, baka yi makarantar jami'an lafiya ba, wato community health workers, ka je ka buɗe makaranta na koyarwa. Abin fa kazantar na da yawa, jagwallo ne wanda ko kare bai ci ba. Saboda haka wannan laifin hukuma ne. Ana ta buɗe wannan abin saboda hukumomi ba sa iya kutsawa je lungunan da waɗannan abu, dan a lunguna suke.
yawa kamar Murtala Muhammadu Ahmadu Bello Bauchi ba wanda zai bude ma wannan wurin yawanci a cikin lunguna ne ake wannan abin shi kuma mutane ake cutarwa, yara za a koya musu shirman da za a koya musu kuma za a ba su takardar da ba a dauke su aiki a ko'ina ba. Amma prof kuma kamar mu al'umma arewa mafi yawancin da mun san ba mu yi karatun boko sosai kamar sauran bangarorin Najeriya ba, kuma da dama iyayenmu da kakanninmu sun yi fama wajen su je asibiti ma ba sa jin turanci, ba za su yi bayanin abin da yake damun su ba, ga likita bai jin Hausa sai turanci. So wanda dama mutanen mu suna da kishin ƴaƴansu sai sun koyi harkar lafiya, irin kamar in muna da nurse a gidanmu ko ma'aikacin lafiya ko likita shikenan ciwo ya daina zuwa kawo yara gidanmu. Mutane suna irin wannan tunanin, amma ba haka bane. Yau ba haka bane, da ya yarki ko musamman mata aka fi cusa wannan makarantun. Yarki in ta je ta yi karatu misali ta iya lissafi ne sosai, ta karanta tsarin tattalin arziki, tana Central Bank ana biyan ta kusan miliyan, ya fi maki da wanda ta zo tana aiki ana biyan ta 6,000 a wata, wanda ko kudin transport ba da kyar za ta cire a ciki. Amfani mai ta maki kuma abin da ta yi ta samu ki ruwa, shi duk ciwo sai yake sa ruwa. Mutane mu suna da irin wannan abu da dama ta iya sa ruwa ma, har ta je ta karatun auxiliary ta iya sa ruwa, ko da ciwo da yake sa ruwa. Ɗaya daga cikin gurguwar fahimtar da yake sa mutane da yawa suke mutuwa a cikin garin Jos kenan. Mutumin da ke da hawan jini ba ka zo yana an kawo shi emergency ba, hawan jini ya gigita shi ka samun ruwa, kana samun ruwa ka ƙara buɗe jijiyoyin ne hawan jinin ya fasa jijiya kwakwalwa, mutum ya samu stroke ya mutu. Maduba akwai waɗanda za ka ga prof suna yin aikin kuma suna da ila wata masaniya kan aikin likitanci, watakila ko zama abokai ko wani zama a kemis wani yana ɗan ajiye shi ya koyi wasu abubuwa, za a iya cewa irin dai ko ya samu waɗanda irin ake cewa 'yan gyara samun sa ɗin nan, irin waɗannan mutanen za a iya sa su a tsarin waɗanda suke da ƙwarewa ko kuma ya za a sa irin waɗannan mutanen? Ba su yi karatun ba su cancanta ba. Akwai iyawa akwai dacewa. Misali ka iya sa ruwa amma baka yi ilimi ka san wa za a sa ruwa waye ba za a sa ruwa ba. Mutum ya zo da hawan jini ko ciwon zuciya ka dan karamar ruwa take zai mutu in ya daɗe awa 24. Ba a garajin sawa. Mu abu da muke duba wane ya iya sa ruwa ko ya iya allura. Ana samun damuwa a wurin mutanen waje da ba san haka ba shi da ya iya sa ruwa ya iya allura ba shi bane za a yi alluran da ba a huruminta ba kuma ta zama damuwa kuma a mutu. Za a iya ƙara ruwan da ba hurumin shi ba kuma a mutu. So nawa ake sa mutane siga dextrose, waɗansu da ke ƙara ruwan nan fa ba san cewa dextrose ma siga bane, glucose ne, D-glucose. Mutum yana da ciwon siga ba su tantance ba, an kawo shi a gigice sun ƙara masa siga da dama yana da ciwon siga, shi kenan sai a wuce daga nan. To za a iya cewa kamar akwai laifin irin masu kemis nan da suke ajiye waɗanda ba su da ƙwarewar likitanci a kemis, wani ma za ka zo ka tarar da ƙaramin yaro ne kila yake ba da magani. To wannan yayi duka saboda ana da buƙatar harkar lafiyan kuma babu mutane sun shiga da sun yi tsaurin ido, ba su shakkan cewa doka ta cin musu, shi ke kawo wannan abu. Kuma wannan ma kalubale ne ga gwamnati ta kara yawan cibiyoyin lafiya wanda ita take sarrafawa, ko da kuɗi za a biya su zama suna sa ido din. Ba abu ne da ya shafi siyasa. Comrade bari in zo wurinka, ya kake ganin wannan batu na kamar gudunmuwar da su masu kemis suke bayarwa wajen ajiye waɗanda ba su da ƙwarewa su kula musu da kemis watakila in sun ɗan fita ko kuma yaro ko ɗansu ma su ajiye shi kawai. Ai musiba ce, kamar bindiga ce kake ɗauka ko mutum yake ɗauka ya ba wanda yake neman wanda kawai shi koya ne har bai kashe shi da musa kenan. Abin da zan kwatanta kenan. Mutumin da bai san komai akan harkar kiwon lafiya ba, bai san komai akan harkar magani ba, ko pharmacist kenan, ka ɗauko shi wata kilma yaro ne bai san ma ciwon kanshi ba, wata kilin kace sha magani kansa na ciwo, kace ya duba a cikin ga magunguna nau'i 10, kace ya ɗauki wanne ne na maganin ciwon kai, ƙarshen ta sai ya ɗauko na maganin ciwon ciki ne ba na ji maganin ciwon kan bai sha saboda bai ma san shi ba. To amma an ajiye shi kawai a shago, in wani ya zo kawai ya faɗa abu ɗauki magani kawai ka danƙa mishi ka bashi, an ba shi kenan an je ana. Wannan yana daddawa haifar da musifu da yawa daban-daban a jikin rayuwar ɗan adam. Wani ma a bashi maganin da ba shi ne maganin da damuwar zai zo da ita ba. To saboda mai saboda rashin sanin ma menene maganin, menene tsarin maganin da yake zai warkar da wani ciwo da sauransu. Kuma kamar yadda yan uwa likitoci suke ta faɗa ko da yaushe shine matukar gari ciwo ma ya dame ka sosai kada ka je kawai ka kemis ka ce a baka magani
kawai ka sha ka tafi abinka, tunda mun gane ga wa'annan matsalolin. Harkar magani akwai kuɗi da yawa, wanda yake harkar magani zai gaya maka akwai kuɗi da yawa a cikin harkar magani, akwai riba mai ɗimbin yawa. Shi yasa mutane da yawa kaga suke irin wa'annan harkoki ba sana'ari, wani kawai ya zo na sai gana da ɗan jari, kawai bari in buɗe shago anguwa ta ai babu ko ɗan abin da ake sayawa na Panadol, sai ya buɗe shagon magani kawai ba tantancewa, ba izini, ba lasisi, bai san kan magani ba, sai dai kawai tafi gurin dilolin magani ya ce ku bani katon kaza na Panadol, ku bani kaza na paracetamol, ku bani kaza na kaza, kawai zo ya jera a shago, ku bani kaza na syrup na maganin tari, kawai a bashi ya zo ya sayawa, saboda akwai riba a ciki, zai sayar da wuri kuma zai samu riba mai yawa. Shi yasa ake ta tsunduma, kuma har ila yau dole za mu sake koma cewa hukumomi sun karanci wajen sa ido don tantance wa'annan abubuwa. Ba cikin Jos kaɗai ba, ko ina ma dai muna maganar garin Jos da yake nan cikin muke kalla irin ta'asar da ake yi da irin wannan abubuwa. To lallai wannan ba tsari ba ne, kuma wannan tsari da ake yi na ɗebo wanda bai san harkan magani ba, balle ma a ce karamin yaro a sa shi a harkan magani. Ko a likitanci abin da na bincika, harkan magani yana nan daban ne kawai. Harkan mai fiɗa yana nan daban ne da sauran sto. Wane mataki kake ganin al'umma ya kamata su ɗauka, shawara za ka bayar watakila wajen taimakawa a daƙile wannan matsala? Ta likitan bogi ko kuma maganin ci kan shi tukuna? Ita likitocin da ake samu na bogin gaba ɗaya da suke illa ga al'umma. Al'umma lallai hakkinmu ne mu sa ido, yayin da muna buƙatan anguwar da nake babu ɗakin kiwon lafiya, muna buƙata a zo a yi ko na gwamnati ko na ɗaiɗaikun mutane. Yayin da aka zo aka yi mu bibiya, hakkinmu ne, akwai hukumomi mun san inda suke, mu je mu bincika ma da farko wani ya zo ya buɗe ɗakin magani a matsayin hukuma da suke ba da lasisi da izini a zo a yi wannan ɗakin magani, kun san da shi na farko. Wannan hakki ne na al'umma su bibiya. In hukuma ta ce ta san da shi, sannan yayin da aka ce za a buɗe ke shan maganin nan a sa likitoci su yi aiki, hakkinmu ne mu sake bibiya domin kiwon lafiyar mu za a lura da ita, mu sake bibiya ta hukumomi da kungiyoyin likitocin nan, kun san da wane domin an buɗe an sa masu ba da kiwon lafiya, wani yana ba da magani a wajen nan, wani kuma likita ne shi yake duba ya tantance wani irin magani za a bayar, wani kuma an ce likita ne mai fiɗa, kun san da shi ya inganta wannan aiki a hukumance, mun san da shi, ba mu san da shi ba. To al'umma matakin farko abin da ya kamata mu kenan, mu ya kamata mu zama 'yan sandan kanmu, mu sa ido domin kiwon lafiyar mu za a zo ko a bamu mai kyau ko kuma a bamu akasin haka ya cutar da mu. So lalle al'umma a ko ina take a cikin garin Jos, a ko ina take a cikin jihar Plateau, a ko ina take a cikin Najeriya, wannan mataki na farko ne, ai kaman tsaro ne. Harkar kiwon lafiya tana tafiya da harka ta tsaro, kamar da muke cewa ne a samu 'yan sandan angonni ko masu sa ido angonni su taimaki jami'an tsaro. To a kiwon lafiya wannan ma ya kamata mu yi policing din wannan abun, mu sa ido gaya, mu bibi abin da bamu gamsu da shi ba, an buɗe kiwon lafiya ko da ta hukuma ce, mu bi mu tabbatar hukuma ce ta yi, kuma da izinin ta aka yi, an kai ka'idar yin hakan, sannan likitan da za a kawo ko aka kawo yake lura da lafiyar mutane ya cancanta, kwararre ne, ya bi tsarin da ya kamata a ce ya bi, hukuma ta san da shi, kungiyoyin likitoci ta san da shi. Na'am. Bari in zo wurin Prof. Da ƙarshe wani shawara za ka bayar ko kuma abin da kake ganin ya kamata a yi wajen daƙile wannan al'amari ta ɓangaren hukumomi da kuma su kansa al'ummar da ake aikata irin waɗannan abubuwa a cikinsu? To, comrade yayana comrade Shitu ya riga ya yi bayani sosai, domin gaskiya yana da kishi, comrade Shitu yana da kishi sosai na al'umma. Waɗansu abubuwa da ake ma mutane na cutarwa yana da kishin ya yi magana a kai, Allah ya saka mashi. Kuma magana irin wannan a kafofin yada labarai shi zai fara ta da tsini da kuma ware mutane kai su ɗauki alhakin sa ido akan abubuwan da suke faruwa. Sannan mu ne fa kuma al'umma mun waye muka ɗauki mataki, za mu iya matsawa gwamnati ta ƙara yawan cibiyoyin shan magani ingantattu, sannan kuma hukumomin sa ido kamar Medical and Dental Council da Nursing Council da sauransu sa ido wajen al'amari na masu aikin nas ba tare da sun samu shahada ba, da kuma buɗe makarantun horar da abin kira auxiliary nurse din nan, wanda ya yi yawa ya zama ruwan dare game duniya, musamman a ƙwarewar garin Jos. To wannan abubuwa mu da wurin matsawar mu ne da kuma jawo hankalin hukumomi za mu iya canja alƙiblan wannan al'amari da ya doshi hanya ne mara kyau, gaskiyar lamari. Kazamin aiki da zaka ji labari yau daban na gobe daban, kullum dai haka muke ciki.
amma Allah ƙara mana yawan irin kamar shi wanda za su iya sa lokacin su yi aikin su professionally a matsayin 'yan jaridu masu sa ido masu binciken kwakwaf akan al'amura irin waɗannan.